ka ba wa ba kani ba dangin uwa ba dangin uba ka kira kai wacan irin asara to je ka kasashen ture ka dinga bincika ka gani in ka gama bincike ka zo ka mana bayani to wanda yake yawayi gari oho mara galihu da wanda yake da tsari na yadda da Allah kamar mu da aka yi mana gida tun muna wajen shekara bata kai 25 ba to ka dauki wanda aka ma auren sa shekara 20 kuma a shekara 21 Allah ya bashi zuriya yana da ɗansa ko ƴarsa ran da wannan mai shekara 20 yayi aure in ya cika shekara 40 ɗansa shekara 20 haka ne dala ba za su iya zuwa gona tare ba ko tunda ya shekara 40 ya tafki to shi kuma ɗansa da yake da shekara 20 shi kuma shi bai kawo ganiya ba to sai suka zo tura suna ihu a cikin duniya ba hali jahilci ya tabbata gare su ba su san Allah ba sun dogara da wayo alhali kuwa wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim ba wata dabara da za ta yi aiki ba wani wayo da zai kai wani mutum gaci ko wani karfi nasa illa billahi al-aliyyi al-azim wallahi sai dai dogara da Allah al-aliyyi madaukaki al-azim mai girma duk abin da muka samu ko ya same mu wabillahi allazi la ilaha illa huwa daga Allah ne to suka zo suna ce suna rudan kansu da wanda ya bita tasu mata daya daya to a ce to za ka yi mar mata daya din ya ce eh yaushe ya ce a shekara 20 ya ce ko ya za ka yi da abincin safe rana yamma to 30 ya ce baka isa ba tukuna ɗaya fa za a yi a 20 an ce baka isa ba akwai wahalar kayan kaza wahalar kaza wahalar kaza ya ce ya kai 30 ce bari ya kai 40 ya ce ƙara biyar ci kun kai aure ya ruɗi matar sai ta shekara 40 wai ta yi 45 ya yi auren fari to mu musulmin nan da wasu mu sun yi a shekara 20 muna ɗan shekara 40 ƴaƴanmu shekara 20 za mu iya zuwa gona tare za mu iya zuwa da su masana'anta tare za mu iya shiga zaɓe tare wani ya zama shugaban ƙasa wani minista gida ɗaya ga shi ga ƙannansa guda kaza duk sun kawo ganiya wannan digiri ɗinsa biyu wannan uku wannan kaza ƴaƴan mutum ɗaya to da wanda yake jira ina wayo sai da shekara 45 ya nemo guzuma ya shekara 40 kuma ka san wani abin tsoro in ba sa'a ba ta yi ta shan waɗansu ƙwayoyi tana rigima da mahaifarta don ba ta haƙuri da maza watakila kuma ba ta so ta haihu ta sai ta naka ce za ta tare ya shekara 40 mijin fa ɗan 50 to suka yi sa'a yana da shekara 51 ya haihu tana da shekara 40 da ɗaya ta haihu to ran da ɗansu zai kai shekara 20 mai shekara 45 a lokacin uban yana shekara nawa 65 to kaga ɗansu shekara 65 a gona to za ka bashi magirbi ka samu ƴar wata fatanya fake-fake don zai rika noma yana haki ba zai iya sare tuji a gona ba
ya tsufa ya tuka ya warware wayo ya karshe rashin dogara da Allah ya kashe shi za iya fahimta wannan ai ko da mutun na jin haushi dai amma ya san gaskiya ce to ita kuma ya shekara 40 sanda danta ko yatta tuka kai shekara 20 ta kai 60 to kaga wannan ma fa sai iyaye masu tsawon rai in ba haka ba ta ba haushe za ta faru idan mutun ya kyaure ya kyaure ya kyaure sai da burbura ta fara bai bai shi yace zai auren fari to ya haifi ɗan yara ƙanana sai su rika ce ta ka kushe yi sunan su kenan ƴaƴan wanda yake aure sai da ya tsufa ana ce ya samu taka kushe yi menene kushewa kabari watakila daga lokacin da aka haife shi babansa na da 65 watakila kwanan ma ya kare to yana cika 70 a ce rai yayi halinsa to in za a je duba kabarinsa to da ƴan yaransa ƴan shekara 5-5 to shi sai taka kawai a ce taka kushe yi ne ai yawa ba daɗe da haihuwarsa ba to kaga in dabara suke yi ba dabara wacce muguwar dabara ta kashe Jamus ka je Jamus sai ka ga sai musulmi Turkawa mutanen Turkeys ya ka ji an ce local government kaza sun ci zaɓe su ne suka yi aure da ƙarfinsu suka sami ƴaƴan da dama mai gudun ƴaƴan yana rigima da musulunci ya waiga ya waiga ya rasa dangi kafirci ya maɓarna sai kuma ya zo yana zagin musulmi wai hana ka auren wai hana ka neman ka san Allah da Allah wanda baya musulunci muna gayyata ku taho zuwa ga musulunci addinin Allah inna dina indallahi alislam inna dina indallahi alislam وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب تواني أجا هاوشين إلو مانا وأزي تكين كافري سينا زاقينا في ما قاشنا لآيات شسا إندا Lace a kamun ƙarya ƴaƴana 41 ya je ka taro danginku kamar guda 10 ku zo mu yi takara yawa don samun iri na ɗin a cikinku zai yi wuya to tsohuwar mata ƴan shekara 40 ta yi auren fari ta auri ɗan shekara 65 su zo su ce za su yi takara da mu sai mu ce kun yi tsararo kuma tsararanku da kuka yi ko kuka jawa kanku ba laifina a cikin wannan masifa taku ba laifin wani musulmi laifinku ne da yahudu da ya hana ku aure da bature da ya hana ku aure in za ku yi takaddama mu zo rabo to ku yi a tsakaninku mu ba ruwanmu yawa saboda jama'a mutum ya daina neman ɓata kansa kuma ya ce zai jefa wa wani laifin in za ka kuka sai ka kuka da kanka sannan mu al'ummar musulmi ubangiji ya buɗe littafinmu Al-Qur'ani mai girma littafin Allah zancen Allah da ya saukar don talikai gaba ɗayanmu mu gudanar da rayuwa muna bin dokokin da cikinsu babu kuskure dokokin Allah masanin kowa masanin komai
da ya saukar da littafin sa mai suna alqur'ani wanda ba mu musulmi ne muka yi taro aka ce a fitta jawabin bayan taro a ce littafin Allah sunan sa alqur'ani ba mu bane Allah ne ya kira shi inna hadhal qur'ana إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا جماعة وانا القرآن ينمي جرما زنشان الله مسا ننكوا مسا ننكومي mahali cin kowa da komai wanda baya kuskure Allah wanda dama yana nan ba taba lokacin da ba Allah ba ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda babu wani tsawon zamanin da ace za a ce Allah ya kare baya tsufa baya mutuwa ba abinda Allah bai sani ba to ya ce inna hadhal qur'ana tabbas wannan alqur'ani abin karantawa littafin Allah zancen Allah da ya saukarwa fiyayyen halittar Allah gaba daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai faɗa mana matsayin alqur'ani yahdi alqur'ani yana shiryar da talikai lillati hiya aqwam ga hanyar nan da yake ita ce mafi miƙewa tun daga duniya har zuwa gidan aljanna Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Allah ce ga wani littafi wanda duk ya bi shi tun daga duniya za mu zauna cikin imani da ni'ima da gaskiya da rukun amana da daraja da mutunci da lafiya da zaman lafiya. Sai Allah ya mana karfin arziki mu cika da imani muna ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan amana salla abin namu a tsarin musulunci muna shiga sai kanshi sai dadi Allah ya sadar da kaburan namu da dausayin aljanna Allah ka ba mu da rahamarka ace duk dadewar da duniya take idan aka tashi musulmi mumini mai imani wanda shirka bata macci kas ba almara bata macci kas ba bid'a bata macci kas ba mugun hali bai macci kas ba ana busar kaho na biyu duka sai mu ji Allah ya mayar mana da rai zamu tashi muna fitowa daga kaburbura yace ya ya yau ai yau ranar tashi alkiyama to ai me an ce ana dadewa yace a ai ka dade shekara ka kaza kaza Allah ne ya dauke maka damuwar ya sa maka dadi Allah ka datar da mu da wayannan alherai ta shi nake ta gayawa kafiri ku tuba in kun ki tuba duniyan ma ba ta muku dadi in ka je kasashen su aka waina dan adam yadda ka san a daura wani notin a jikin injin yana juyawa wurwurwur to haka suka dau dan adam ma'aikaci kawai ya tsufa su cire su yar ina mata sace ba mata ina uwarsa ba uwa tsantarsa ma aka yi wani ina baba sa bai san dangin uba ba a banza aka yadda shi a duniya eh to ya za a tato gwamnati ki tsari gidan tsofaffi marasa galihu a kai shi sace to yanzu da me za a kai shi yayi wahala aikin gwamnati a ce ah ina da katan kare ko hada su da shi ko yana da katuwar kuliya a hada su da ita anya a ce darajar nan ta dan adam ya kare a wacce muguwar matsaya kai kafirci da ciwo yake Allah ya mana tsari amin ubangiji ya koyar da mu cikin addu'o'i yana cewa a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar na fake ga Allah Allah kaman gata ka kare ni minal kufri daga kafirci kar ya shafe ni da dama na Muhammad sallallahu alaihi wasallam masumi ne ba wani kafirci ko munafinci ko wani sabo da zai iya taba shi yana da isma daga Allah mahalicin kowa da komai a cikin masu isma annabawa manzanni shine na farko
to dadda haka sai ne matsari game da hadarin kafirci sai ka san mai hankali dole mu yi kokarin karatun tauhidi mu tarokan Allah ya kare mu daga masu farfaganda yaran iblis masu raba mutane da Allah wato aka ce wai a Najeriya ana cewa wai wai akwai wayansu wai watani wai imba nace kamar imba kamar yaya aka ce October November December wai shine ake ce watanni imba aka ce me da su aka ce ai shu'umi ne ana kisan mutane wai a ciki to Allah ka mana gata amin jama'a a waƙoƙin hululuma in aka sake wani abin sai ka samu na dauka in kana da basira gani akwai wani makaɗin dan dambe shago sunansa dan anaci da ya ga shago ya ci ya sha ya yi ƙarfi murɗaɗɗe ne ya daura kayan dambe yana wata yawa yana cewa zai tare shi to ya san wayansu suna da ganganci sai dan anaci yana ce duk wani mai dan kani ya kama abu ne yawa kar ka bari kaninka ya tare shi sai ai banda ku ko ya karya maka kanin to dan damban yake son ji ma karyayye na damban to gurin hadari ya kamata kowa ya kama nasa ya nasa ko ai burus da ƴaƴa da jikoki da yayu da kannai to security council sun kira wayansu watanni wai imba October November December wai su ne imba akwai masu addinin da suke can ƙarshe-ƙarshen kudancin nan cin mutane a gunsu wai har muna yara muna ja na ce ku kama yaranku Kirsimeti ya kusa masu cin mutane na yawo a unguwanni ku kama ƴaƴanku su wayancan ɗin kuna jin sun daina cin mutanen ne to a bar yara su dinga shiga unguwarsu tallan gyaɗa duk wani mai ɗan ƙani ya kama abunai ai hankali in ba ta zo sai a ta neman yara a ce sun ɓata Kirsimeti ya kusa tun da muke jin haka ban sani ba ko ƴan Kirsimetin yanzu sun daina to hattara jama'a tsaronmu yanzu ya ku sojoji ya ku ƴan sanda ya ku ma'aikatan tsaro na ɗamara ya ku ƴan agaji matsa hannu wajen tsaro su kuma masu koyan harkar tsaro ta hanyar ilimi suka ce kaga tsaro wajen 80 da kaza bisa 100 na tsaro lura ce a lura suke in ka lura ce to kai uwar ƴaƴa da kalura mai gida ya bar gida kar ku ga wani sabon abu a unguwa kun shiru a raba wa mutane lambobin wayar DPOE da kwamishinonin 'yan sanda in ba ta zo security ba su yadda da zuwan in ba ba dan dai abu ne na Allah ba yadda za su yi da Allah na ba matan aure shawara ko ban ba su ba to idan mata za ta lura to mijin fa jama'a mu Najeriyan nan mutanen Allah ne muna da kyau ni fata na kenan ba lalatattun mutane ba ne mu Allah ya yarda na sani kan ƙungiyar shaitan ta kama wa 'yansu amma 'yan tsiraro ne to ya za mu yi mu gane ta kama wa 'yansu kai ba ka jin wa 'yansu suna kidnapping ne ai shaitan da ya kama su ba ka san wani ya bar 'yansa ta zama yar wasan kwaikwayo ba wanda ya shaitan ne ya kama a zo a nemo babanta da mahaifiyarta da kakanta a gani suna rawa a gidan barasa to ta ala ne ta yafa
kai dan wasan kwaikwayo in ba rage dare ba za a rage rana ke budurwa yar wasan kwaikwayo ku fa yan mata wa yan sun ku fa ko sai ne fa mai kasuwa daya yawa kina samun cikin fari shekenan wannan zazzaro irin da wannan hoda banzan shi ba wanda ya lalata ki ma gudun ki yake to a shekara daya kin gama tsufa kin shiga wasan kwaikwayo kin mutu ka dinga rawa kana zaro ido kana lankwasa kafarka sai an saka inda zaka kunyata a gidan talabijin duk duniya su ga cewa wane fitsara ta hau kansa to ku ba shaydan kunya ku tuba sai Allah ya yafe muku ko shaydan na so ko baya so me amfanin wasan kwaikwayo me amfanin kidnapping sai in foma kasuwa ku ta kare security ku tabun su ku dinga tsitsince shegu ka zauna a cikin mutane kai ne mai bada labari wanka ya saida kaza ya samu kudi a zo a kama shi ina kaga sana'a banda shaydan wa zai hudu mutun yayi haka ya jama'a mu koyi tauhidi mu zama musulmi gangariya mun shaida babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasa da abin da yake tsakanin su sai Allah wanda zai bi Allah yayi sa'a to yayi ilimi ya dauki littafin Allah alqur'ani mu karanta mu fahimta mu sa cikin aiki muna masu imani mu bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a karmi gaban kanmu in mun tashi kuma duk abin da zamu yi mu yi dan Allah ba dan kabilanci ba ba dan jin haushin wani ba dan Allah zamu yi kar mu yi dan lalacewa son kuɗi kar mu bi son rai komai namu mu yi don Allah wanda ya saba wa son ransa to wallahi mun yi arziki Allah ya taimake mu wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa jama'a saba wa san rai sai da hakuri saba wa san rai sai da tsoron Allah saba wa san rai sai da imanin tuna duniyan nan wata ran za ta kare ko mu kare mu batta mu ji tsoron ranar tashi alkiyama ko ka tuna ta ko baka tuna ta ba za ta zo wata ran yanzu don muna cikin tashi alkiyama kuma mu da ikon Allah albarkar tauhidi tun tasawar hantsi sai Allah ya yafe mana ya ce a kai mu gidan aljanna Allah ka nufa ga dan aljanna da gata a gurin Allah ba ruwan mu da mai rakiya da Allah ya sa mu a cikin aljanna din Allah ka nufa wallahi kowa ya san hanyar gidansa ba wani wa zai raka ni mun san hanyar gidan mu wa ya sanar da mu Allah da ya ba mu sai mu shiga har mu je mu dan huta mu mu miƙe mu yi irin baccin nan na tohon rai kailula to jama'a mu saba wa san rai mu yarda da Allah wa amma man khafa maqama rabbihi amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa tun daga duniya wa naha nafsa anil hawa ya hana ransa bin abin da ran yake so muka nisanci zina muka nisanci luwaɗi muka nisanci fitsara muka zama muna da da'a mara da'a ba addini mara da'a shi bai bu ba zage-zage mara da'a ba addini iyayen mara da'a kun yi asara haihuwar wane da wance ba su da da'a
kaga mutun yana shekarun tsofa kuka sharab sharab yaya yace dan sawa ne ya hana shi yaki hanuwa yace yayi yaki yar sawanci ya hana ta taki hanuwa yace tayi taki yi to a ce yayi sa'ar haihuwa sai da karkatsi ne mar a kuri wannan kace bala menene sai ce yaron an ja rude shi ya bi matan banza ya shiga shi'a kai shi ana ta'adi su kashe mutane matar da ta koma karuwa sanadin shi'a Allah kada ya san yayawansu idan ka je asibiti ɗan kanjamau wanda tattakin shi'a ne sanadi Allah kada ya san san yayawansu Allah ka kebo bayi murka musu addu'a in Allah ya so sai kebo su in kuma Allah ya kebo su shi Allah ba tsotsobulu sai ya fanada ba magana wai cewa da sun taba yin kaza ya yafe Allah ka kebo bayi amin yan boko haram ayi karatu sauran da ya sa ku kuke bata wa musulunci suna kuma Allah ya tona asarin ku da aikin ku suka ce so ma musulmi ne ace ina zuwa suka ce za su masallaci kashe musulmi sun toka sun warware duk mai basira ya san ƙarya suka yi ko musulmi zai kashe musulmi yanzu miliyoyin mutanen da muke masallacin nan ina mai wuka ina mai kibiya ina mai kwali da baka ina mai bindiga wallahi in kaga wani da wani makami a bayyana ko a boye to ma'aikacin tsaro ne gangariya da yazo dan tsaron lafiya kuma ga ma'aikatan tsaron mu kai Allah saka sojojin mu da alheri Allah saka wa ƴan sandan mu da alheri Allah saka wa ƴan agajin mu da alheri wallahi yanzu kai dai kamar masallacin nan ko to wajen kilomita kaza suna nan da sun tsaya da wani shege da suka ga yana taku gurburi suna kallon sa wani ma kan ya daga kafa sun yi can haka da shi to kai ka jawa kanka me ya hada ka da mugunta to gashi ta cinye ka Allah ya kiyaye mu amin haka ya jama'a mu kara yadda da Allah mu karanta alqur'ani mu yi addu'a mu karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi addu'a Allah ka kara mana imani Allah ka ba mu lafiya Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka kara mana ma'aikata masu albarka wa'anda suke da mugun hali Allah ka sa su tuba Allah da abin da muke mai kyau Allah ka karba ka kara mana karfin gwiwa wajen aikin alheri Allah gajiyawa ta dan adam da abin da yake na laifuka ka hana mai mu tuba Allah kuma ka karba ka kara mana daraja ka dore mana tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahmarka ya Allah konga إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا جماعة مباع القرآن ويأكد القرآن الله زي بام لا دن ديك باب كمسا الله كباب صلاة كبير كرات القرآن مي أدوى مكلا كرسو تيس مسلنتا بالله الذي لا إله إلا هو الدين المسلم شيني الدين الله to a filin bol ma ga turawa nan suna ta musulunta a Qatar da masu sabdin an sabilillahi sun tare su sun hana su jin wa'azi sai suka zo wai za su wai wasan bol ana zuwa Qatar suka ce to nan nan kasar musulmi ne ba za mu sa ko sallah dole ba amma ga masu wa'azi in ka guji wa'azi to nan ka zo cikin sa yawa ba za mu sa ku bin musulunci dole ba amma kuma ba za ku hana mu bin Allah ba dan da mu da ku Allah ne yayi mu wanda ka in an yi kiran sallah ko ka koro saura kirs ka jefa a gola tsaya yawa yawa Allah bai halice mu dan wasa ba
sadaka wasa ba zai zo ya tare sallah ba fa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un Allah ce afa hasibtum shin ku yan wasa da masu ba yan wasa kudi da masu kallon yan wasa suna buga kafa suna dariya wannan duniya da in ta buga kyas minti daya wuce duk duniya ta rasa shi ba inda za ta je ta samu shi sai dai sabo kuma wata rana iya zo sai labari duk da haka ya ku yan duniya afa hasibtum shin kuna tsammani ne inji Allah annama khalaqnakum abasa iyaka ce wai mun halitta ku dan wasa wato duniya nan da da ba ku nan muka kawo ku muka ba ku rai muka ba ku abinci muka ba ku abin sha muka ba ku gurin zama muka ba ku lafiya muka ba ku zaman lafiya wanda ba daya da yake hannunku mu muka ba ku kenan inji Allah to duk da haka kun zo duniya kenan wa annakum ilayna la turja'un ba dama ba za ku mutu ba kun zo kenan kun yi tinga ba za ku ba za a dawo da ku zo a gare mu ba wallahi wata rana yanzu an gama tashin kiyama Allah ka sa mu cika da imani Allah ka ba mu nasara ta duniya da ta lahira Allah ka sa mu saba wa sarranmu wa amma man khafa maqama rabbihi amma wanda ya tuna tsayuwa a gaban ubangijinsa don hisabi ranar tashi alkiyama wa naha nafsa anil hawa sai hana ransa yace bazan bi san rai ba duk yadda ake shirka da shakka da kokwanto da shi'a da bid'o'i da fitsara da raina Allah da manzannin Allah da sahabbai bazan shiga gun ba na hana raina anil hawa gabalin bin san rai to me ma abun bin san rai ga shi'a da turawa da yahuda a sauran za su zo maka da kazamin kudi ne su ce shi'a a baka ko ba sai za su zo maka da kazamin kudi ne su ce in za ka yi luwadi za a baka suna yi ko ba sai to jama'a matasa maza da mata da dattijawa mu hana ran mu bin san rai mu nesanci kwalama da kwadayi kwadayi makaskare yawa wanda sabawa bin san ransa shikenan mun gama wahala fa innal jannata hiya al ma'wa tabbal aljanna ce makoma Allah ka sa aljanna ce makomar mu me zai da bin san rai shi'a a tuba kidnafa a tuba masu ce an uku cikin daya Allah ɗaya ne a tuba yahudu wanda kai kafu kowa mugunta ga karatu ga rashin hali dan Allah yahudu a tuba yaransu da suka dauka suka dan babba su kudi dan Allah ku tuba ba kirislam ko dai islam ko kirista ko islam ko yahudanci ko islam ko tsafa tsafan da ba irin na kiristan ba wanda duk kake so shi zaka dauka ta ghi ghayra al islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin jama'a sunan addinin Allah waye sunan الاسلام ان الدين عند الله الاسلام للي الدين اوجن الله شيني الاسلام ان شاء الله تو من يچ شي زي رادا ناسا سونن الدين با اسلام دين با يچ شي ما ناسا الدين ني الله بي بار wannan gudun ba yace wa man yabtagi ghayra al-islam dinan wanda dinne ma abin da ba al-islam ba yace nasa addinin ke can to kare ji da wai fa la yuqbala minhu har abada ba za a karba masa ba tashin alkiyama in yaje ba islam yaje ba addinin Allah to gashi dole da shi za a tashin alkiyama ya zai kare Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin wanda bai je da islam lahira ba aka zo ranar hisabi sunansa ba cikin musulmi Allah ya ce wa huwa shi wancan fil akhirati alahira
من الخاسرين ينا cikin waɗanda suka tabka asarar da ba za su farke ba Allah ya kiyaye mu jama'a wala ba mu da mu yaba wanda suka yi aikin Allah ni a gani na kun san yanzu an bude makarantu ko to mu a ganin mu da ba rikicin asu da gwamnatin tarayya ai ya lafa to dadi muke ji ko haushi to malaman asu Allah saka muku da alheri kun dawo bakin aiki amin gwamnati Allah saka muku da alheri kun daidaita to dan Allah dan girman Allah gwamnati idan malaman asu suna da sauran wani dan korafi korafi to ku kashi abun ku na manya a gida kar ku bari mu ji malaman asu dan girman Allah muna roƙon ku Allah ya ba ku ilimi idan kuna da wani sauran korafi tsakaninku da gwamnati to ku kashi abun ku na manya a gida kar ku bari mu ji yawa mun turo muku ƴaƴanmu maza da mata dan karantarwa jama'a gaskiya ta Allah ce shi kuma Allah ya ce mai adalci wala yajriman إنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله شديد العقاب جماعة وأزي ده زمان دنيا نان غوان ده الله يتاقى درجة صد إيماني ده مسلينشي ko ya bashi dukiya ko ya bashi lafiya ko ya bashi zaman lafiya ko ya bashi kasa mai albarkatun arziki to can fa gefe fa da ɗan hasada to ɗan hasada in ya dinga tsokanaka yana maka abun haushi to duk da haka Allah ya ce ko sun cuce mu kada haushinsu ya sa ran da suka yi abin kirki mu yi shiru wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu kana kiyayyar ku da wayansu mutane ta dauke ku ya al'umar musulmi ku zama ba za ku yi adalci ba i'dilu musulmi ku yi adalci yin adalci huwa aqrabu li taqwa shi yafi kusa zuwa ga tsoron Allah wanda sai da shi ake shiga aljanna Allah ka shigar da mu aljanna ka tafir da usdar rahmanka jama'a ma'aikatar ilimin tarayyar Najeriya a yanzu musamman satin nan kai sun yi abin kirki Allah ya saka wa ministan ilimi da alheri ya ba da sanarwa wacce ta nuna cewa a yanzu kowane ɗan Najeriya an yadda mana a baiwa ƴaƴanmu maza da ƴaƴanmu mata ilimi da harshen Najeriya na uwa da uba da za su ji ma'ana ha su gama firamare ai da harshen ƙasar mu nace sannu ba ta hana zuwa na kusan kaiwa shekara 30 ina kira ina ce dan Allah a daina mana cin duhu akwai yadda mu da harshen ƙasar mu na mu harshen yafi na turawa ma faɗi larabcin nan kuma da Allah ya ba mu gashi alqur'ani a hadisi ba harshen da ya fi shi faɗi da albarka na ce bari maka darasi mai sauƙi na ce ga ka ga abokin maganarka in namiji ne ka ce masa anta da larabci in mace ce fa na ce ka ce anti ko ba ka ba ne idan su biyu ne fa ka ce antuma idan sun fi biyu mazan ko mata ka ce maza ne ka ce antum mata ne ka ce antunna da faɗi ko babu ta haka nan kai ba sure zo kai ma yawa ga ka ga abokin maganarka bature da namiji in zaka ce da shi kai me zaka ce zai ce yu to to shikenan kai yu namiji matsa can to ga mace faɗa mana ga ka ga ta sai ce mata yu oh
keyu ko macam to ga namiji ga mace ko guda bi ko abin nan bature me zaka ce masa yace yo a yace to ga su taran mata ne bature me zaka ce musu yace yo to ga su taran maza ne bature me zaka ce musu yace yo kai bakwa bature musamman na Burtaniya da sauransu to Najeriya ba bagwari ku ne gwarawa harshen ku ba fadi Allah sakawa ministan ilimi Allah ya sakawa gwamnatin tarayya Allah ya sakawa marubutan mu profesoshi da doktoci da manyan shehunan malama ku rubuta mana littattafai gangariya masu tafa da tarbiya jama'a albashirin mu an bude karantar da ƴaƴan mu da harsan ƙasan mu sai tayi sai sun gama firamare to kaga wato inna ta'alluma shay'i fi sigari kan naqashi fil hajar yana nan a risala abinda aka koya wa yaro ko yarinya a shekarun kuruciya kamar rubutu ne akai akan dutse sun gama firamare din a da dauko chana ne waye waye sai dai hankali da cutar China ai hankali da cutar Turai ai hankali da cutar America muyi namu da tarbiya yawa kabayaya za ko yadda mu sai ce ga wani mutum an bashi ajiyar lalita da kudi dubu kaza ran nan bai da ko kwabo amma da mai kudin yazo sai ce ga ajiyar ka sai ya bude ya tara ko kwancewa ba ai ba ba a dauko kwabo ba sai ce malam me kake koya masa haka yace ina koya masa ya san sunan lalita ya san sunan ajiya ya san sunan kudi ya san sunan in zaka ce gashi to a wannan izar do wa'annan sun fito ko ba su fito ba to in bature ne zai koya maka shi kuma sai ya ce ga wa'ansu dalibai sun fafari principal sun maduka aka ce me kake so ka koya musu ya ce zai koya musu wato literature ne su san sunan principal su san sunan papara su san sunan duka to anamu akwai tarbiya anasu fa to yanda kuka ce za ku karantar da ƴaƴan mu da harshen ƙasar mu to ku karantar da ƴaƴan mu da tarbiyar ƙasar mu kara koya wa yara ilimi da tsalin zanga-zanga zanga-zanga ta rushe ƙasa kaza da ƙasa kaza da ƙasa kaza yahudawa da turawa sun rudi ƴaƴansu to mu mun samu kyakkyawan gado Sheikh Uthman bin Ford Sheikh Abdullahi Gwandu sarkin musulmi Muhammadu Bello koya mana gaskiya sun koya mana rukun amana sun koya mana cika alƙawari sun koya mana kunya tagammadahumullahu bi rahmatihi amin sun samu ƴaƴa da jikoki mana garta